Jamhuriyar Niger ta fara shirye-shiryen tattaunawa da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi, wanda hare-harensu ya kai ga a kudu maso yammacin ƙasar suka girgiza ta. Ƙasar da ke yankin Sahel na fargabar yadda 'yan ta'adda suka sabanta hare-hare a yankin Tilibiri, tun bayan da Faransa ta sanar da cewa dakarunta za su bar ƙasar Mali. Wata majiya daga ofishin shugaba Bazoum Mohamed ta ce a watanni 3 da suka gabata, shugaban ƙasar ya tuntuɓi matasa da ƙungiyar ISIS ta yammacin Afirka suka ɗauka aiki a game da batun sulhu. Akalla mutane 23 ne suka mutu a ƙasar Tanzania bayan da wata mota ƙirar bus ta yi taho mu gama da motar dakon kaya a gabashin ƙasar ranar Juma'a. Shugaban 'yan sandan yankin Morogoro da ke gabashin ƙasar, Fortunatus Muslim, ya ce hatsarin ya auku ne a Melele Kiboni, mai tazarar kilomita 200 daga birnin gabar tekun kuma cibiyar tattalin arziki Dar es Salaam. Direban babbar motar da ke kan hanyarsa daga tashar jiragen ruwa ta Dar es Salaam zuwa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na kokarin kaucewa wani babur ne lokacin da motocin biyu suka yi karo da juna. RFI. Labaran duniya kuka saurara daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi wani sabon kira na neman tattaunawar zaman lafiya mai ma'ana da Moscow, yayin da Rasha ta ce sojojinta sun shiga tsakiyar birnin Mariupol da ke kusa da tashar jiragen ruwa da ta yi wa ƙawanya. Cikin wani sabon faifayen bidiyo da aka watsa ta shafin Facebook wannan Asabar, Volodymyr Zelensky ya bukaci tattaunawar gaskiya da Rasha, inda ya ce idan ba a samu wannan damar ba, to Allah ne kaɗai ya san irin asarar da ƙasar za ta yi, wanda za ta yi wuyan farfadowa. Dakarun Rasha da ke samun goyon bayan mayakan Chechnya sun kusa kai cikin kariyar birnin Mariupol